ci ba kullum sai na gyara an lalata kai wannan tumakin ko ta gidan uban waye sai na fara yanka tumakin jama'a kai na gaji da wannan ayar lafiya mati mati ya akai mati ya akai ka san cewa duk garin nan an yi shela a jiya nan an ce kowanne saurayi a garin nan zai dinga bawa dan gidan mai gari haraji tunda mai gari ana bashi haraji iyayenku suna bashi to an yanke an ce ni ma dan mai gari sai an bani haraji ha ba yarima ka san ai labari ne bai zo min tun da wuri ba ai da tuna an jima da kawowa ni da naga ka zo ma ko tunani na akuyar gurin ka ce take shin dangar wallahi ma ka san ko ita ce ai sai dai a bata ƙari ma yanzu abin da nake so da kai kawai ina son ka karkace kawai ka lissafa min kuɗi ka bani yanzu ba ruwa na da wai kai kankanta yarima wallahi mutuncinka nake gani da kuma mutuncin tsoho amma ba da ban darajar wannan hular ba da kuma malin ka san duk inda take ana mutunta ta na sai na kunde ka a gurin nan ni za ka zo ka ne wannan magana banza bari in cire wannan hular ta da kake magana sarauta bari in cire sarautar gaba ɗayanta in sauke kan hanje ta ba kowa ya raina gajere bai faɗa da kunama ba bari in tube ta gani bari Arajina da ku, ƙarfi ne da shi kamar talauci na gaya muku. Kai, bari in sauri in mai da girman nan na kan mutane girma na ya faɗi gani. A ce ɗan gidan mai gari, ya abin nan.